Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu jama'a barkanmu da warhaka. Barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna muku wato wani application mai matuƙar amfani. Wato hanyar da zan nuna muku wannan hanya ce wanda za ka iya sawa wayanka kasancewar za ku kalla wani lokaci kana da busy ko kuma wani lokaci za ka je an kira ka amma ba a same ka ba. So wannan application ɗin zai baka daman da idan ka saita abubuwa a cikinsa zai baka daman da ko da an kira ka wannan application ɗin zai ba da dama idan ya yanke a tura maka saƙon cewar ai wannan mai waya baya nan ko kuma wani abu makamancin haka. Haka ko message aka turo maka ma ta wani application ko kuma ta cikin sim card ɗinka, so zai iya ba da dama amsa a kowane lokaci. So domin kasancewar mu da wannan bidiyo sai ku biyo ni cikin bidiyon kai tsaye, kada ku yi skip, sannan kuma ina daɗa roƙon ku alfarman kada ku manta da ku danna wannan channel alamar subscribe, kana ku yi wannan bidiyon alamar like. Mu je mu cikin bidiyon. Abu na farko yan uwa, kamar yadda kuke gani idan kuka shigo za ku shigo kamar yadda kuke gani, zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description. So dan ajiye muku shi a description. Idan kuka shiga cikin application ɗin bari in kawo mana shi. So kamar da kuke gani wannan shine application ɗin, kamar da kuke gani daga nan wannan shine Kantalk. So shine application ɗin. So kamar da kuke gani wannan shine icon ɗinsa. So zai nemi ka ɗan bashi wasu damammaki. So za ka ɗan bashi wannan tutorial ɗin da yake ɗan nunowa. So idan ka ɗan babbashi kowanne ka tattaɓa, so za ka danna OK nan. So da zaran ka danna OK a nan kamar da kuke gani, so kamar da kuke gani daga nan shine inda za ka rubuta dukkan wani saƙo da kake so wannan abun ya dinga mayar maka, wannan application ɗin ya dinga mayar maka. Kamar da kuke gani a nan kuma shine hanyar inda za ka buɗe shi. In ka danna nan yanzu za ku ga cewar yanzu ka buɗe wannan application ɗin. Daga nan kuma za ka zo ka danna ka saka dukkan wani abun da kake so ka saka domin a dinga mayar maka amsa. So za ka goge wannan. So da zaran ka goge wannan, kamar misali yanzu mu rubuta misali wassalam. So kamar da kuke gani daga nan kawai in bar shi a haka. So kamar da kuke gani na rubuta wassalam saboda kawai tunda gwaji ne. So a nan za ku kalla cewar za ka ba shi damar ya yi maka amfani a sim card ne ko kuma dai, so in kana buƙatar an turo maka sako ta sim card ɗinka ma ya turo wannan wassalam ɗin. So za ka buɗe shi kamar haka, ka ba shi kuma allow. So idan ka ba shi wannan allow ɗin za ka sake ƙara ba shi wani. So daga nan kuma zai baka zaɓin idan an kira ka, bayan an kira ka kiran ta yanke, ya tura maka wannan saƙon. So kasancewar ni gwaji nake muku kawai na rubuta wassalam. So kada ku manta abin da kuke so za ku rubuta a nan gurin da na rubuta wassalam ɗin. Za ka iya rubuta a'a baya nan ko kuma a'a ka dakance ni ko wani abu makamancin haka dai a gurin. So ni kawai na ɗan muku gwaji ne da wassalam. So kamar da kuke gani nan ina buƙata zan iya bashi allow, sannan kuma in je ni in ƙara bashi allow. So kamar da kuke gani a nan zai nuna min cewar in zaɓi wani number da nake so, duk wata number da nake so idan an turo mini wannan saƙo ta dinga mayar da wannan amsa. So idan duka nake so kawai sai in zo in danna nan, hadda number da ba abin da nake nufi da duka, hadda number da babu suna kenan. Ka gane, kun gane? So in na danna hadda number da babu suna wadda take baƙuwar number, ita ma zan zo ni duka idan nayi selecting ɗinsu a nan kamar yadda kuke gani. So kowace number ne ta shigo so za a wannan. So bari na muku misali da wa'annan. So daga nan za ku yi baya, so sai ka yi saving. So kamar da kuke gani number guda 9 sun hau. So gashi nan kuma applications kenan. In ka danna kanshi kamar haka, so idan ka buɗe kanshi kamar haka zai baka damar ka danna enable. So za ka danna enable. Da zaran ka danna enable zai kawo ka cikin wasu application ɗinka gaba ɗaya. So idan ya kawo ka cikin application ɗinka gaba ɗaya, daga nan za ka je ka nemo application ɗin ka bashi, za ka je ka nemo application ɗin da sai ka bashi allow. Daga nan kamar da kuke gani ga application ɗin, za ka bashi allow. Za ka buɗe wannan tick ɗin da yake gefen shi kenan. So da zaran ka buɗe shi kamar yadda kuke gani zai nemi ka bashi allow. So za ka bashi allow yanzu. So ka buɗe shi za ka yi baya. So da zaran ka yi baya za ka danna kan wannan abun. So za ka je ka zaɓi application ɗin da suke wayanka wanda zai dinga tura maka wannan saƙon, misali ko WhatsApp ko kuma Instagram
ko wani dai abu makamancin haka. So yanzu misali bari na muku misali da WhatsApp. Kamar yanzu misali ga WhatsApp nan, so ga WhatsApp zan yi tick a kansa kawai, zan ƙara yin tick akan WhatsApp business. So kawai bari in bar shi a haka, so zan yi back sai na yi saving. So kamar da kuke gani na yi saving. So wannan shine application ɗin nan shine zai dinga ba da dukkan wani umarni wato duk wani amsa da ya zo zai dinga ba da duk wani amsa ko kira ko kuma message ko kuma wani abu makamancin haka. So kamar da kuke gani daga nan ƙasa kuma replay history. So ga wanda kuke gani duk wani replay ɗin da ya mayar maka ko kuma wani ya kira ka wanda baka sani ba ko kuma wani abu makamancin haka, kana shigowa zaka kalla a nan gurin. Wanda baka san ma tura masa ba, irin message yanzu zaka ga cewa mutane basu damu da buɗe message ba, kawai dai su da sun buɗe wayan su maybe wasu kawai zaka ga sun dan buɗe data ko kuma gurin kira su yi kira kawai abun ne da dame su. So idan ka shigo cikin wannan application ɗin a nan gurin kawai zaka kalli dukkan wani abun da aka mayar maka amsa, so kuma dukkan wani abun da aka turo maka. So nan kuma da kuke gani nan advanced settings, so za ku so in kuka shiga cikin sa ga nan wani inda aka rubuta minti 15. Idan ka danna nan zai buɗo maka su kamar haka, za ku kalla har awa 8 daga minti 15 har minti 30, awa 1, 2 hours, 4 hours zuwa 8 hours. So abu mafi sauki kawai ni a shawarce kawai ka bar sa a minti 15 ɗin nan kamar yadda yake a haka. Yanda idan mutum ya turo maka sako ko kuma ya kira ka, kawai bayan minti 15 za a tura masa wannan alaman, wannan abun da ka saka, duk wani abun da ka saka a wancan gurin replay ɗin. So kawai duk bayan minti 15 za a tura masa. Hakan kaga idan yana nufin idan ka saka shi kuma a no time out, reply anytime, so kaga hakan yana nufin duk kiran da aka maka kuma duk message ɗin da aka maka zai mayar da wannan replay ɗin. Amma duk bayan minti 15 idan ka saka duk bayan minti 15 a mayar maka wannan replay ɗin, so duk bayan minti 15 zai mayar maka wannan replay ɗin. Ta wannan hanyar ne zaka iya yin amfani da wannan application ɗin cikin sauki. So wannan shine kaɗan daga cikin hanyoyin da zaka iya amfani da irin wayannan applications ne. Kada ku manta ku yi wannan channel ɗin alamar subscribe. Bidiyon namu a nan zai dasa aya, sai mun kasance da ku a bidiyo na gaba. Nagode, mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Kada ku manta da yin like da kuma share da subscribing da ajiye comment.